Yanda na zo haka zan koma da ƙaunar shugaba. Yanda na zo haka zan koma da ƙaunar shugaba. Yanda na zo haka zan koma da ƙaunar shugaba. Girman Allah cikin jasadi iko ne wanda ba mu san shi ba, cikin ruhi da dukkan jiki kallo na ido ba zai san shi ba. Ta ya aka yiyo hakan hankali ba za ya san haka ba. Girman Allah da ka ɗan tuna bautarsa ba ka ki kayyo shi ba, kayyo shi ba. Salatin nan rabbana daɗa wurin mai bani duwalwala, wannan dai wanda na ji kafi so ma'ana sirri na du'alwala. Alayansa da sahabihi wurinsa mujibu ai son kula, kuɗaɗensu da dukkan jiki sun mika shi wurin mujtaba. Yanda na zo haka zan koma da ƙaunar shugaba. Girma ba na ganin ya zamo girma in dai da ke Fadima, cikin ku akai halitta da ke na gano girma ya mu'azzima. Ina girma ina martaba a saman sai dai kasan Fadima, da na ji isa ta fadar kice labbai ki fitar jinin shugaba. Gani nan na zo ta cikin ɗarika irin ta Shehana Tijani, sannan ni dai na kama failar gausi mai zamani. Ina da uba kibiri mahai ya fito a cika yi mun magani, cikin birni na duk lamari na ku bar ni da Shehu Hashim uba, Hashim uba. Ka bani abin fada in faɗi da fadar ka ajini har zahiri, da sirri mai fita a cikin hadarar ka nake ta duk sha'iri. Soyayya ta ita man fuffuke in je har can gaban bashari, in ganshi ya bani kyauta ta so wannan da ba a yi tamkar shi ba. لبيك محمد المصطفى خليل ربنا كالكي، لبيك يا نعمة الإله قاسم mai rabon arziki. Labbaika saman masana, masanin gaibi wurin kaliki. Labbaika wurin ka na son kuya, ka bani sani a ya shugaba. Yanda na zo ya shugaba, da ƙaunar shugaba. Na gane rai da ke rayuwa a gare ka ya zo fa ya shugaba. Zama tashi umarnin ka ne doya, ba zan biya taka ba. Wallahi habibu ni naka ne, duk yanda ka so da ni ban ba. Ka ce in zo ba wani sirri wanda ba naka ba. Wani al'amari yana lallaɓan
ya sakan sanyi cikin zuciya idan na tuna da ni naka ne cikin zuci ina dariya domin ya rage mai zantuna bayan ƙaunar ka ta zagaya cikin ruhi na duk jasadi amma mai banga wani ka ba yanda na zo haka zan koma da ƙaunar shugaba manzan Allah mijin Aisha na Khadija turainan Sadiya baban Kulsum baban Kasimu baban su Batulu Masumiya ina kuka cikin baituka ta ya zangan ka mai gaskiya badadin rabbana ɗaha ne ka sa in ganka dan Zainaba dan Zainaba ya mai girma kaman izini na ganka saboda kimar uwa Batulu kisa amin magani na ganni da ku na bar cutuwa ya mai girma ina shan wuya ka san da hakan kaman afuwa karamcin naka ya iso gani na ganni da kai a ya shugaba yanda na zo haka zan koma da ƙaunar shugaba aya Allahu ka san da ni ina ƙaunar ɗaha Ahmadi Zuljudi mai bani magani a yau da gobe har abadi Siradu Munir ina binka madadinka na zo kaman daɗi Habibullah ka sanan mace da tsantsar kaunar ka shugaba da kaunar ka shugaba anan zan so na ɗan dakata a baitotin gaban gajiya Mamudu ka karfi wannan yabo ka hana kuka cikin zuciya sunana ne bin Hashimu Usmanu mai yawan magiya Rasulu ta yanda ni dai na zo na koma hakan ga kai shugaba ga kai shugaba kalilan ya uja bil muhassabi wanzila wala tamkiya an kaifihi mutahawala wa aqrin bihi maganan taharabu wanzila ahabu ibadillahi bil majdi wal ula nabiyyan lahu الجنان مبوأ نبي عظيم القدر بالحق مرسل يؤل به مزكان إبل وينحل فلله منه وآل وأكمل أمين لإرشاد العباد مؤهل حبيب بأسرار القلوب منبأ أفاد الندى بيتا وآمل سادة فسعسى بذاك الكلكلين وشدة فيا حبذا منه لمن شاء أمدة إمام لرسل الله بدءا وعودة به يختم ذكر الجميل ويبدأ yanda na zo haka zan koma da ƙaunar shugaba yanda na zo haka zan koma da ƙaunar shugaba yanda na zo haka zan koma da ƙaunar shugaba
shugaba.